mu je kawai abokina, na rantse da Allah da abin da zai faru ya dade bai faru ba. To ai baka sani ba, ta haka na bullo musu. Kuma ka san wani abu? Ni fa a cikin su ko sunan mutum ko ka tare ni wallahi ba zan kawo maka ba. Amma dai duba da yanayi sai na ce ai ina ganin Messi zai fi zara kwallo wannan karan. Lalle aboki da wallahi kai ka fi da borawa. To kai yanzu da an tambaye ka ta abin zai kasance haka. Wai takwaki yake. To ai ni da an tambaye kai in ma ban musa ka ba ko ka san ba za su banni ba. Wannan yace kaza, wannan yace kaza. To kai na bullo masara kawai ne kifi su kyau. Ka sa mai a to ma wanda kai ka cika wani. A to me za jira? Ai rafu ne musu da maka. Hello Maryam. Wai ina kika aje wayanki ne tun jiya ina kiran ki baya shiga. Namiji kuma? Kaga, da Allah ina mai wayan. Wayan yar uwata ne Maryam. Tun jiya nake kiranta baya shiga. Dan Allah ka bata wayan nan ina jiranta ne zamu fita. Kaga koma dai menene ka faɗa min matukar ba saban Allah bane ba zan yi shi in dai bai fi ƙarfi na ba. To sai ka gaya min inda kake sai na zo na anshi wayata. To na gode da ka gamawa amma yanzu muna sauri ne za mu dan fita idan na dawo zan kira ka. Na gode. Tashi mata. Bara na ɗauki ɗan kwali na. Yawwa, kamar yadda na gaya maki ki dawo zan baki magani. Ba wani abu bane, hayaki ne da turare. Idan aka baki wannan hayaki, kar ki kuskure ki man wasa da shi. Ki aiki da shi yanda na gaya maki. Dan ba kowa nake bawa. Ina fatan kin fahimce ni. Dauda, ku je da ita ka bata magana. An gama. Yawa. Ku je ki ansa. ƴan mata ku matsu. Aya dai? Tabbas tarkona ya kama giwa. Dan wannan ya wuce kurjiya. In har ko ta amince da soyayya ta, wallahi zan iya mutuwa in dawo. Kai wani irin tunani ne da kai? Ha kawai da ganin yarinya baka san ta ba, baka san daga ina take ba, duk gaba kai wani gigicewa akan ta. Haka ake yi? Ku dara tunaninku da Allah. Kana magana da mijinta ne. Kai waye? Ƙarya kake yi. Dama mace tana auren maza biyu ne? Saurara ka ji. Ni ne mijinta. Kar ka ƙara kiran wayan nan. Dama ke ce duniyar mata da nake ji? Ni ce. Da na ji labarinki, na ɗauka ke mace ce wayayya, mai ilimin addini da tsafta. Tabbas na ɗauka zan zo in ga mace mai aji, mai class mai tsafta, sai na zo na ga akasin haka. Wallahi na yi nadaman wanku kafata in zo cikin gidanki. Kai ƙana yan bariki, duniyar mata ta wuce tunaninku. Ku ta ko har gidan nan wuce za ku daina ta? Wannan wace irin magana kuke yi ne haka dan Allah? Me haka ne wai? Lalle za a yi damban karya ƙugu a gidan nan.
Haba mata, haba 'yan uwana mata. Ku duba yadda ku kaskantar da kanku cikin ƙazanta. Kada ku manta, mu fa mata ne, mu muke ba da tarbiyya. Bayan haka kuma muna haihuwa, in ba mu haihu ba za a haifan mana. Shayarwa muke, za mu shayar a nono. Halaye bin jini yake yi baki daya. Kun manta za mu haifa mu ba da tarbiyya, kuma sannan ana gadon abubuwan da ake yi. Ke dakata, ya ishe ku. Ƙarya kuke yi ku zo cikin gidana ku ci man mutunci. Shin kuna so kuma da kafafunku? To ku shiga taitayinku, ba wanda ya isa ya zo gidan nan ya ci man mutunci. Akan wani hujja za ta kama wa'innan ƙananan mutanen? Ya haƙuri, ya haƙuri. Amma ya Maryam za ta yi min haka? Wannan mutumin da ya ɗauki wannan wayar? To ko dai Maryam ta yi aure ne? To in ma ta yi aure, kawai sai na gaya min irin wannan maganar da iza? Kai ko da ma Maryam ta yi aure, ko ta yi aure ma ya zama dole sai ya sake ta na aure ta. Yana magana da izza sai ka ce wani ko aure ta yi yau sai ya sake ta na aure ta. Amma ta yaya ma za a yi a ce Maryam ta yi aure ma ni ban sani ba. Aure abu ne da ake boyewa. Ina ganin gida zan je kawai. Na je gida kawai zan shirya sai in je gida. Duk ma halin da ake ciki na je gidan zan sani. To amma da gaske wannan mata aure ce? Ban yadda ba. Saboda to inda matar aure ce, ta yaya aka yi babu numbarsa a wayarta? Kai, ban ji a jikina haka ba. Kila ma irin ina tunanin saurayinta ne. Saurayin ma wanda bata damu da shi ba. Kila haka kake gani, to amma ba ɗazumi ji kamar ka kira ta a waya ba? Mun yi waya da wayar ƙawarta ɗazu. To ka ƙara kira garin wayan ka gani mana still ko? Kowa ya dakata. Babu wanda zai yi magana, ni ne zan yi magana kuma ni ce zan yi maganin ku. Domin kuwa na gane ba abin da ya kaku nan gidan kun zo ku tarwatsa man mata sannan ku bata man lokaci. Ba da haka muka zo ba. Haka zalika ba mu san gidan nan ba, ba mu taba zuwansa ba. Sai dai ki kanki ma labarin ki muke ji. Kuma ita gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Na dawo gare ku 'yan uwana. Ku ji tsoron Allah. Ku tuna mu ne tushen al'umma. Idan wani mulki kuke nema ko sarauta a gidan mazajenku, ba sai kun bi boka ko malam ba. Yanzu an wuce wajen. Malaminku da bokanku yana hannunku. Haka zalika duk wacce take so ta mallaki mijinta a hannunta ga hanyoyi da dama. Abu mai sauki, na farko ki rike ibada, na biyu biyayya a wurinsa, na uku haƙuri. Ki yi haƙuri akan duk abubuwan da kika gani a gidan mijinki. Wannan shi zai sa ki ringa ganin abubuwa suna tafiya miki daidai a cikin gidan aurenki, ba sai mun zo gurin wata wai boka ba ko kuma malamai. Bugu da ƙari, sai ki kasance mai godiya ga Allah da ni'imar da ya yi miki.
sannan ki ɗora da biyayya ga iyayensa da kuma 'yan uwan shi. A dan Allah ku dakata. Wai ya haka ne? Wai menene haka? Mun fa makaranta muka zo ba. Ya za ku zo kuna mana wa'azi? In wa'azi za ku yi ku je makaranta ko masallaci dan Allah. Ya kamata ka fahimci cewa Maryama ba son ka take ba. Wallahi ina mai tabbatar ma da cewa zan iya komai in har baka ba hankali ba. Har kashe ka zan iya yi wallahi. Gajuwawa. Wa gaya maka ana samun soyayyar gaskiya a bagas? To bari ka ji. Sai an jajirce kuma sannan sai an jure. Ashe magana ta tabbata a baya da na gaya ma kai rago ne a soyayya. Matsoraci sannan firgitacci. Kalamanka kalamai ne masu tsauri. Suna neman su hargitsa ni. Wallahi in baka yi wasa ba za mu iya kare jini biri jini ana. A ina? Kana taɓa ɓatu akan mace? To bari ka ji. Na wuce lissafinka. Kuma sannan na wuce duk yadda kake ɗauka ta. Ka fahimta? Sannan 'yan ƙananan turakunan da kake kafa min ba za su iya kama ni ba. Domin na wuce da kake tunani. Haka kace? Ƙwarai kuwa. Haka kace? Ƙwarai kuwa. Shikenan. Mayaudari me ya kaka kofar gidanmu? Mugu azzalimi? Tabbas sunan da na cancanta ki kira ni da shi kenan. Amma Maryam me yasa ba za ki zama mai yafiya ba? Kar ki manta da cewa ni dan adam ne. Kuma sannan na ansa laifina hannu biyu. Ya kamata a ce ki kasance mai ansan kaddara. Me kyau ko akasin haka? Ban wuce kuskure ba dan adam ne ni. Kalamanka sun dade da daina tasiri a kunnuwana. Haka zalika tausayinka ya dade da yin kaura daga zuciyata. Wannan al'amarin ko fim ne ya kamata a ce ya zo ƙarshe. Tabbas ya kamata a ce ya zo ƙarshe. Domin kuwa makaho bai san ana kallon shi ba sai an taba shi. Na daɗe da nuna mai cewa Maryama ba sa'an shi bace. Ba za ta taɓa son sa ba. Amma ya ƙi ya ji. Kai ɗin tana son ka ko? Mayaudari, maha'inci, kai ba ga kowa da kowan wake ba ma? Kuma an ce rama cuta ga macuci ibada ne. Wannan waye ko kuma in ce wa'annan su waye? Kowace wuka da kubanta. Amma na ga wasu wukake suna nema shiga kuban da ba nasu ba. Ki bar ta ci gaba. Ina jinki. Ku kasance mata na gari domin ku haifi 'ya'ya masu albarka. Ko kuma in ce 'ya'ya na gari. Domin kada ku manta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi alfahari da baragobin al'umma ranar gobe kiyama ba. Kuma ku sani Annabi sai da ya isar mana da komai kafin ya bar duniyar nan. Ya nema mana sauki, falala da yafiyar Ubangiji. Ko kun san dalilin da yasa ya mana haka? Saboda Annabi yana matukar son al'ummarsa. Me yasa mu ba za mu so shi kamar yadda yake son mu ba? Me yasa ba za mu yi masa biyayya ba? Ku tabbata duk wanda ya zo duniya ya bar duniya ba soyayya Annabi a cikin zuciyarsa. Ya yi asara babba, ya tabbata asararre har a wurin Allah. Waye zai yi imani da Allah? Waye zai tuba zuwa ga Allah? Waye zai tuba zuwa ga Allah? Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Mu za mu koma. Allahu Akbar. Na'am? Ok, to ba matsala. Nan da minti 20 zan koma gida. Zan kira ka sai mu haɗu a ƙofar gidanmu.
Na gode.